Barkanmu da warhaka. Yadda kuka sani, ni ce mai sunar Sarauniyan Gabriel TV Hausa. Akwai wata sabuwar ciwo ne da ta fito a garin Niger. Ciwon an same ta ne a gona. Yanzu dabbobi ma sun kamu da cutan. Sunan ciwon ita ce anthrax. Amma gwamnati sun zauna sun yi magana. Sun ce duk dabban da aka same ta da ciwon a haka rami a bizne dabban, sabida kar al'ummai su ɗauka da ciwon. In ka san kana cin naman sa, naman jeji, ɗan uwa ka guji naman. In ka san kana cin namomin nan, ɗan uwa ku yi hattara. Kuma in ka ga yanayin jikinka kana jin zazzaɓi, kana yawan jin ciwon kai, bakinka yana ɗaci, akan ce lafiya uwar jiki. Allah ya sa mu dace. Allah ya kiyaye na gaba. Fatan alkhairi daga Gabriel TV Hausa. A huta lafiya.